Ya kai dama kai nake nema. Me ya faru to? Na san babu yanda zan same ka sai kango. Na duba ka cikin gida ban ganka ba. Sai aka yaya? Kai yanzu irin rayuwar da ka daura wa kanka kenan? Kamar ya? Fi sabilillahi. Kana dan musulmi? Ka duba fa mahaifiyarka a gida ba ta da lafiya. Kai kana nan. Ba abin da kake yi. Ka tsaya kana wahalar da kanka akan wata yarinya wanda ba baka ita za a yi ba. Ba za a bani aurenta ba? Ba za a baka aurenta ba, to aikin me kake yi? Sana'ar me kake da shi? To na rantse tsarkin mulkin Allah. Matukar na numfashi ba uban da ya sai hana na auren yarinyar nan. Ba uban da ya sa ka auren yarinyar nan? Kwarai kuwa. Baka da sana'a, baka da aikin yi. Wallahi. Yanzu wannan me kake da shi? Fi sabilillahi. Kana dan mai sunan musulmi. Sunanka Mustapha, suna mai daraja. Ka ɗauki wannan abun. Ka ɗauka ka zabga mutum. Kai idan aka zabga ma za ka ji daɗi? Gaskiya abokina ko ban da kai ne ko kaf garin nan ba uban da ya sai a gaba na faɗa min wannan magana. Ba wai magana haka bane. Inda ba relation tsakanin da kai baran tsaya ma har in faɗa ma haka ba. Kana ji ko? Ina jin ka. Dan haka tashi mu tafi. Ba za ka sake irin wannan abu ba insha Allah, tashi mu. Kenan mun ko mu je. Ranki da. Kin san me? Wallahi in na ganki a gaba na ji nake kamar matan duniya hoto ne. Ke kadai ce mace. Ke fi mace ce iya mace, Allah ya miki halitta. Allah haka yake. In kika kalli zubin ki da ka zama har kaso ko ki zaki halitta iya abin da zaki wa. Ai ni ka san bakin ciki na ma da ita? Irin kananan yaran da suke kula irin yan iskan yaran da suka taso yanzu wasu yan daba. Ai ni abin da ke bakanta mu da kenan. Dalilin yarinya san kowa kin wanda ya rasa a ce tana kuna irin kananan yaran nan. Wallahi haka. Kuma fa ni fa daban nan fa da kake gani fa. Babu daban da ban yi ba fa. Wallahi na aje ne fa. Kai kaga hulan nan in ta fushi wallahi hayaki take ta. What? Ai ni karfin gwiwa zuwa na ke nan wurin ta saboda na san tun aka biyo da ba kai zaka tsaya. Ai yanzu duniyan ta lafa ai ta lafa nake gaya ma. Wallahi bayan da zan yi. Gaskiya ki canza gaskiya. Dai wanda ya gani da shi takura me yake ya zan yi. Ni na sani ai. Ina sani ai. Haba ai bai kamata a ce kina kullum. Lebar kuma. Dan ba na. Ba zan baka ba. Dan ba ni mana. Ba zan baka ba. Kai na rantse ta. Ba sorin ta cikin. Ye? Ba sorin ta. Dai ga shi. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.